Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkamu da sake saduwa a cikin wannan channel mai albarka ta Imran Tech. Ina roƙon ku da ku dore ku danna mun alamar subscribe, sannan ku dore ku danna mun alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba ku damar samun bidiyoyin mu sababbi da zarar mun ɗora. Yan uwa, wannan sabon channel ne muka buɗe, in Allah ya da za mu rika ɗora muku bidiyoyi akan yadda ake yin editing a wayar Android da kuma yadda ake da kuma wasu sirrika na cikin Android in Allah ya yarda. Don haka ku biyo mu cikin bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyon. Bidiyon da zamu yau zamu yi shi ne akan wani application mai matukar amfani wanda zaka iya canza background ɗin hotonka, ma'ana zaka iya cire shi ko ka sa wani a jikin hoton. Wannan application ɗin yana da matukar amfani musamman ma ga mafi yawanci mutane. Zaka ga mutum yana so ya yi hoto amma background ɗin hoton bai so a gan shi, wato ma'ana ya yi wani hoto mai kyau amma sanadiyar wannan background ɗin sai kaga yana so ya goge hoton saboda ba yadda za a iya cire background ɗin. A yau in Allah yadda na zo da wani application, na samu wani application wanda zaka iya cire wannan background ɗin ka sa wani, ko kuma ka cire background ɗin nan gaba ɗaya. Mu je cikin bidiyon. Kafin mu je dai cikin bidiyon, da Allah ina tuna muku ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, za ku ga all sai ku taɓa. Hakan shi zai ba ku damar samun bidiyoyinmu a lokacin da muka ɗora. Mun gode. Mu je cikin bidiyon. Kamar yadda na faɗa muku, application ɗin sunan shi background changer. Gashi na application ɗin. Idan kana so ka ɗauko shi, zaka iya zuwa cikin browser wayarka, Play Store ko Opera ko Chrome, duk zaka iya zuwa. Zan aje muku link ɗin application ɗin a description ga waɗanda suke so su yi downloading ɗin shi. Yauwa, sai ka zo ka taɓa inda gashi na ya kawo mu cikin application ɗin, sai ka zo ka taɓa inda aka sa background ɗin nan. In kana so ka canza background ɗin hoto, sai ka zo ka taɓa background ɗin nan, sai ka zo ka taɓa gallery, yauwa kamar yadda kuke gani dai nan ga abin nan ga hoto nan. Idan muna so mu sauya background ɗin shi, sai mu shiga ciki kamar haka. Yauwa, sai mu zo mu cropping ɗin hoton. In ka ga dama za ka iya cropping, ko ba ma kai cropping ba dai duk zai yi. Sai ka taɓa good ɗin nan. Kamar dai yadda kuke gani kai tsaye, gashi nan ya kawo mu cikin application ɗin ma, har ya cire mana wannan background ɗin na asali na jikin hoton. Kuma ba ma nan kaɗai ya tsaya ba, za ka iya juya hoton yadda ba wanda zai gane canzawa aka yi. Za ka iya juya hoton ka saita shi yadda kake so. Duk da cewa wannan hoton half body ne, ba dogon hoto ba ne, ba complete hoto ba ne, an yi shi ne iya ƙirji kawai. Idan kuma kana so ka sauya background, idan ka bar shi haka ba wani background a bayan hoton, amma idan kana so ka canza background, za ka iya taɓawa domin ka sa background. Ga background ɗin nan, kun gan su kamar haka. Kowanne kake so za ka iya sa shi. Yauwa, ga wani background ɗin nan, haka za ka yi ta canzawa. Duk ga su nan. Yauwa, bari mu bar wannan background ɗin ku ga.
bari mu sa apply ɗin nan, sai mu yi saving, sai mu je can ku ga. Gashi ne ya sa mana save to gallery. To yanzu bara mu fito mu buɗe hoton ku gani. Yauwa yanzu nan ga hoton da muka gyara nan. Yanzu kun ga hoton da asali ba background ɗin nan bane. Da asali wani bango ne ma duk ba filasta jikin shi ma ya ƙuƙuje, amma yanzu kun ga na saka wani background mai kyau yadda ba wanda zai iya cewa wannan canza shi aka yi da sauransu. Ba ma iya nan kaɗai ya tsaya ba, a cikin application ɗin za ka iya ɗauko wani hoto ko na wani babban mutum ko wani gida ko wani dabba dai haka ka ɗora ga ka gashi, ko in ci ka haɗa da hotonka. Nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Ina ƙara tunatar da ku ku daure ku danna alamar subscribing domin samun shirye-shiryenmu.